zo na ciki ka san ina daga cikin wadanda suke sigo da metasine a Nigeria metasine have never been a Muslim har ya mutu bai musulmi bane to ai yana karatun Qur'ani eh bai karatun Qur'ani bai iya ba idan aka karan metasine bai iya jam bai ki ko daya ba amma yana tafsiri bai iya ba ma bai bayan sa ba su san cewa shi bai musulmi bane ba duk wadanda suke tare da metasine na suna gani metasine musulmi ne metasine mu muka san bai musulmi ba har ya mutu bai zama musulmi ba ko kwana da ya bai kwana yana musulmi ba har ya bai duniya to ile musulmi suka yadda da shi yana kirista wato da su shida da su biyar ne aka tura Sudan voluntarily igende muke zaunan nan a ce wasu wani ne muna so mu tura wasu Sudan idan sun zo a tusa su a cikin musulmai su je su dinga bada musulunci a zukatan musulmi a yanzu haka abun ya wuce haka malamai sosai za ka gani yanzu malamai sosai sun je karanci musulunci daga wasu guri su je koye suna limanci a yanzu haka nan zai koye suna limanci a ce musulmi ne ga aka ja bakin Qur'ani sosai a Christian ne to a wancan zamanin sun sun wata shida koye suka yi a Sudan sai muke ce a dawo don su je su karinci zamantakewa a tsakanin musulmi ne bai Islam ne su je koya ba Islam za a koya wata shida a gani yaje su je ya musulmi suka gaisuwa da juna ya suka ci abinci ya suka gamu da juna ya suka yi menene irin wannan su je koya saboda idan suka shiga musulmi a cikin musulunci da wannan hali za a yarda da su cewa su ma musulmi ne to shine ga da dawowa sai guda uku suka ce a mun hakura da musulunci kaga an yi asaran su wannan uku mun tula su sun je sun zama musulmi memako su je su zama kwararrun kristoci su zo su imana yaki to sai Ibrahima da Muhammadu Magu wanda kuka san shi da metasine sai aka tura Ibrahima Niami Muhammadu Magu a Kano to Muhammadu Magu yana a Kano bai iya karatu Qur'ani ba amma yana tafsiri in an ja baki sai fasara inda ya ganda ma sai a cikin maganan sai sai yana cewa Allah tasine Allah tasine wanda yake kaza kaza Allah tasine to shine ya hanke shi metasine wato sai an mai da shi a lakabin sunansa sunan shi Muhammadu Magu to yana na haka hal wata rana a masa'adan sa yazo daga Rome an tara shi a fadan gidan sarki ana nema inda malamin yake to sai Muhammadu Sinusi sai kin Kano na wancan zamani sai fito ya ga shi ga katon ga buhuna menene duka shi ya ga the rubber stamp emblem na Vatican Palace wani malami musulmi ne kuma wannan masa'ada da shi ya zo daga wajen Vatican Palace kai ku bi wannan kaya in wannan malamin ya kalba ku zo ku nuna mun gaya mun ina yake sai aka bi kaya metasine sai ya kalba kaya ya shiro malam ya ji shiruwa shikenan sai aka zo aka gaya wa sarkin Kano sarkin Kano a cikin daren sai da ko sanda idan ya boya da mai shi je bai ya zuwa da ko moto ko doki ko a'a zai doko wannan sandan nashi felin sandan nan ta kulele ne sai ya doka don na san shi da kyau saboda malami na wato lokacin da yana azare da ni da malami na muna tafiya har mu je mu yi karatu a gurin shi yana azare lokacin da baya Kano don haka wato da ya tafi sai ya ce a sai kai munafiki ne ban sani ba yau za ka bar Kano cikin dare nan in ka waye gari don abin da ya same ka kai kaso ka fita yau ka bar Kano a cikin dare nan in ka waye gari don abin da ya same ka a lokacin salakuna suna da power idan suka ce a yanka mutum za a yanka shi to sai metasine ya tashi ya bar Kano sai 1978 da an bude siyasa guda biyar MPN MPP GMPP PRP UPN sai daya daga cikin gwamnonin Kano ya tafi ide a tsirai daga gumbe tasine
to saboda imani su gajeren imani ne dama MPD anan ne to sai ire samu zama governor din sai yace ai ya manta da Allah metesine ne ya tamke shi sai ya sake dawowa da metesine a Kano metesine yanzu bai yana gani yana da da a Kano ba da bai yana da bai bane yanzu yana da da baban da a Kano sai soma yin ayin da da ya bai ba ya fi kalfin wannan na da abun da ya fi ya ya kara sosai har ma government da council sun gaji da shi aka yake shi hal ya ka fi kalfin shi mai musulmi bane amma mabiyan bayan sa masu karatu a gurin shi to mu ne musulmi ne zai ce asha'il wannan tsumin da yake sha gidan shi da tsumin zuciya mutun ne da zuciyan kare ne da musulmi yana cin kare musulmi na cin mutun musulmi na cin zaki musulmi na cin kura duki zuciya zuciya da bobi da hada ai tsumi da shi a kuma hada da jini asha una musulunci kenan to amma dalili kenan Allah kiyaye amin amin kiyaye to ban sani ba mu dan baka lokaci ka karasa waɗannan bayanan da to